وصلى الله على النبي الكريم. يوم الأربعاء 29 ga watan Sha'ban shekara ta 1442 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2023. An kawo ƙarshen watan Sha'ban shekara ta 1444 bayan hijira. Mun samu labari da tabbacin ganin sabon watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin musulunci daga ko'ina sannan a cikin ƙasar nan, kuma da kwamitocin duba wata na jihohi da na ƙasa sun tantance. Bisa ga haka, gobe Alhamis 23 ga watan Maris shekara ta 2023 ta zama ɗaya ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi a duk faɗin ƙasar nan mun tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. A yanzu mun kammala zaɓen shekara ta 2023 na jihohi da ƙasa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni daban-daban. Saboda haka muna ƙara kira ga musulmi mu yi amfani da wannan wata mai albarka domin dagewa wajen yi musu addu'o'i domin samun nasarar shugabanci don ci gaban ƙasa da jihohinmu. Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu masu hali su taimaka ma gajiyayyu da marasa galihu da abinci domin su samu sukunin sauke wajibi cikin sauki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ramadan Karim zuwa ga musulmi baki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.